Yani, kina ji na? Ina wannan yarinyar da na aura. Allah da nake gaja ce. Bata iya zaman aure ba. Da na san haka ne ai da ke zan aura. Mana. A ba kake wani damu. Ki kwantar da hankalinki insha Allah. Yanzu a wuce wajen. Ni na gaya miki. Hello? Ya kake? Kana ji? Ka san wanda na aura din nan ashe gaja ne. Bai iya komai ba. Ke ni kike ga wannan maganar? Ni ne gaja? Hello? Kaka da ya ready ma yanzu ya ɗauki takardar biro da littafi. Ina tunanin zai rubuta min takarda ta ce kawai ina so ka zama dai a shirya kai. Ba zan sake ki din ba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi na Allah. Ba zan sake ki ba. Kin ga idan waya zaki nan ba gidanku bane. Ki je can gidanku ki waye ki. Amma nan gidana ne da kuɗi na kuma na siya. Don haka idan zaki shashancin ki kawai ki dinga tafiya gidanku kina yi ba a nan ba. Na gaya miki.